To fa ana wata ga wata a dan fulani ne ya zo ya ji labarin cewa wata sarauniyar yarinya mai kyau ta zo daga wani gari kuma tana da kyau sosai. Ya ga shi ba zai iya hakura ba fa, dan fulani sai ya lallako ya zo wurinta domin ya mika a soyayyarsa ko za ta samu ta karba. To ga da nan fa ta fito da marmashinta ta zo wajen dan fulani. Dan fulani ya ganta ta zo har yana cewa wannan kyakkyawa ce. Kallon ta da yayi dan fulani ya kara murmushi, a wurin magana ne aka samu akasi. Ya ga za ta yi magana ta wani tattake kamar za ta kakar bango. Tana magana da ina haba nan da nan faɗan fulanin ka ya fara gigi cewa ya ce a radin Allah me zan yi da wannan, ta yada ai tana magana ma da kyar take magana ma, kaga kungiyar da suke magana sai ta daga murya. Wani wace irin budurwa ce mai ina, ga ta da kyau ga zubi amma kuma sai ina. Kan fulani ya ce shi ba da shi ba, yana tafiya ya bar ta sai su hutun ta take tana ta kuka tana ife Allah sarki abin tausayi. Kai gashi nan tana dagewa tana cewa dan fulani ka dawo. Dan fulani ya ce ina, shi ba da shi ba, aure da mara kwabo. Ta juya tana kiran mama, ta tafi ta gaya wa mama.